iyata ne. Ina jin ciwon rabuwarki da Jafar. Kuma na yi alƙawarin sai na dawo miki da shi. Yanzu da nake cikin wannan damuwar ban manta da haka ba. Kuma alƙawarin da na ɗauka akan anti shi ma yana nan. Wataƙila ma shi ne zai dawo miki da Jafar ɗinki. Wannan alƙawari? Idan har ya tabbata tana son ƙulla soyayya da Hafiz, sai na kashe ta. Kisa fa ba kalmar wasa ba ce. Soyayya ma ba abin wasa ba ce. Masoyi zai iya yin komai domin masoyinsa. Na san da wannan, amma ki daina ambatan kisa. Da gaske nake yi. Idan zargina ya zama gaskiya akan Antina ba, babu wani abu da zai hana na kashe ta. Alƙawari na ɗauka. Ina nan, ina jiranta.